wurin taya murna nan, kamar yadda kuma kun saba zuwa can ku taya murna musamman na maulidin manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma abin da ya shafi murnar sallah. To wannan ba ƙaramin ainihin zumunci ba ne, kuma wannan yana tabbatar da abin da ake ce makwabtaka ta gari, wanda dama musulunci ya tsara makwabtaka a kan cewa ya tsara makwabtaka kashi uku. Kashi na farko ya ce ainihin akwai makwabci wanda yake da haƙƙi uku, wato wanda yake makwabcinka ne kuma ɗan uwanka ne musulmi, sannan kuma ɗan uwanka ne na jini. Yana da haƙƙin makwabtaka, yana da haƙƙin musulunci, yana kuma da haƙƙin mutaka da jini. Haka kuma akwai makwabci mai ainihin haƙƙi biyu, shi kuma makwabcinka ne sannan ba musulmi ba ne kamar yadda kai kake musulmi. Wannan ya nuna ke yana da haƙƙi biyu, haƙƙin makwabtaka da kuma haƙƙin zamansa ɗan adam ɗan uwanka. Sannan kuma akwai wanda yake da haƙƙi ɗaya na kasance shi ne wanda ya zama ba musulmi ba ne amma yana da haƙƙin makwabtaka. Sannan kuma akwai wanda ya ci ainihin musulmi ne ɗan uwanka amma kuma ba ɗan uwanka ne jini ba, shi yana da haƙƙi biyu, shi ne mai haƙƙi biyu, wato yana da haƙƙin addinin musulunci akwai kuma haƙƙin makwabtaka. To haƙƙin makwabtaka kuma yana cikin abin da ya ƙunshi kamar murna ya tashi ka taya ɗan uwanka murna. To wannan mun zo mun sauke wannan nauyi na taya ku murna a matsayin ku na makwabtanmu kuma ainihin 'yan adam 'yan uwanmu. Dama Imam Ali yana cewa mutum ko dai ya zama ɗan uwanka a addini ko kuma tsarinka a halitta. Ko dai ya zama ɗan uwanka ne addinin ku ɗaya, ko kuma a'a shi mutum ne ɗan uwanka, akwai buƙatar kai mashi mu'amala irin na mutuntaka, wanda shine yanzu ake cewa humanitarian, kamar humanitarian aspect din nan. To kaga wannan duk akwai shi a musulunci. Sannan shi musuluncin ma kansa sunansa Islam, wanda Islam in zama fassara da Hausa yana nufin zaman lafiya, wanda a turanci ake cewa peace ko, wanda na san post ya kawo magana kan cewa shi ma Christianity ko mu ce ainihin shi Annabi Isa alaihi salam ya zo ne domin ya kawo zaman lafiya, ya zo ne domin ya kawo salama a duniya. To wannan yana iya cewa duka annabawa ga baki daya sun zo ne domin kawo salama a duniya. Dan adam ya san shi dan adam ne, ya yi mu'amala mai kyau da sauran yan adam. Shi yasa ma alqur'ani Allah ta yake cewa wa qulu lin nasi husna, ku gaya wa mutane kyakkyawan magana. Wato ko ma wane ne mutum, to dan uwanka ne mutum, ya kamata ka masa mu'amala mai kyau. To wannan shine dalilin zuwan mu. Kuma ainihin in za mu taɓa maganar dangantakar musulunci da Christianity, to tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mun san akwai dangantaka mai kyau tsakanin musulmi da Kirista, domin har ma Annabi ya taɓa tura wasu jama'arsa lokacin suke fuskantar takurawa a cikin garin Makka, ya tura su a inda yanzu ake ce Ethiopia, wanda a wani lokacin ana ce mata Habasha. To wannan lokacin akwai sarki wanda ake ce sarki Najashi, wanda shi Kirista ne kuma masarautar ta Kiristanci ce, wanda yana ga hanyar kuma akwai wannan masarautar a Habasha, Kiristoci ne kuma suna gudanar da sarautar su a tsari na Kiristanci. To shi wannan ainihin sarkin adilin sarki ne, baya bari a zalunci mutum ko da ba addinin su ɗaya ba. To kuma wannan ya ce baka kwarai musulmi suka samu sararawa a ƙarƙashin ainihin kulawar shi Najashi. To wannan muna tuna da wannan har yanzu nan bayan shekara 1000 da wani abu, muka tuna tarihin abin da ya gudana, muka ji daɗi mu yaba wa sarki Najashi kan wannan kokari da ya mana, kuma mu yaba wa makwabtan mu Kiristoci na dubin cewa sun nuna yan uwantaka da kuma yan adamtaka, kuma sun nuna makwabtaka mai kyau. Domin su mutanen masarautar har sun tura ainihin waɗanda za su dawo da su waɗanda musulmi da suka yi hijira zuwa can, a dawo da su a cikin kursa ta musu a Makka, amma shi sarki Najashi ce ba zai tura su ba har sai sun zo su ma sun yi magana an ji daga gare su. Lokacin da suka zo suna magana har ma suka kawo tarihin yadda aka haifi Annabi Isa alaihi salam, wanda lalle ya yi kama sosai da yadda shi Famshi ya bada labari yadda abin ya zo a Bible. Kusan dama addinin asalin shi guda ne, da Christianity da Islam da Judaism, addinin yan guda ake ko. To su addinan da ake cewa masu bin littattafan da suka sauko daga sama, littattafan
a taura, na ji fasa magana a taura, akwai linjila wanda shine bible, akwai alquran. To waɗannan duk littattafai ne da Allah ya saukar daga sama ya zuwa ga bayansa domin shari'a, domin a samu salama kamar da fasa yake bayani. An fahimci wannan. To illa dai duk abin da ya tafi ya nisa akan samu bambanci ko kuma akan samu canji. Dan adam bai cika tsayawa tsaye kyam akan abu ɗaya ba. Akan samu idan annabi ya zo ya shirya da mutane sai su fara su koma na barba. To hakan ne yake faruwa sai kaga mutane kashi ya samu su karkasu kashi daban-daban. To wannan shine kawon. Amma dai asalin addinin mu ɗaya ne, asalin ubangijin mu ɗaya ne, wanda halicce mu ɗaya ne Allah ta'ala. Kuma shine ke gudanar da duniya da abin da ke cikin ta. Allah ta'ala yana cewa law kana fihi ma alihatu illa Allah la fasada. Da a ce akwai wasu iyayen giji ba Allah ba wajen gudanar da duniya da suke tare kuce. Yanzu mu imagine kamar a ce ga mutum ga mota wadda tana da tirani guda biyu, direba kuma guda biyu. In wannan ya ce nan za a yi, wannan zai ce nan za a yi. Tafiyar za ta yi? Ba za ta yi ba. Saboda haka ubangiji ɗaya ne, shi ne wanda ya halice mu kuma ya yi mana wannan tsari, hanya ɗaya shahararra wanda za mu bi mu koma zuwa gare shi. To kuma illa dai ya waje ba a kanmu. Wannan shi mana cikin saƙon da na zo da shi cewa saƙo ne na musulunci. Annabi mai yana cewa ballighu anni walau bi aya. Ku isar min da saƙo na ko da ƙara ɗaya ne. Yawa, wato ma'ana saƙon nan ko da aya ɗaya ka sani, ka isar da saƙon manzo Allah zuwa ga sauran musulmi da kuma sauran da ba musulmi ba a duk duniya. Manzo Allah yana son duk duniya su fahimce shi. Su fahimce shi. Shi annabi ya yarda da annabawa da suka gabata. Na ji ya kawo maganan annabi Dauda da annabi Sulaiman da kuma shi annabi Isa alaihi salam wanda muke murnar haihuwarsa a yau. Da to annabi mu biya da waɗannan. To kuma sai ya ce ka isar da saƙo na ko da aya ɗaya ka sani. To wannan saƙon musulunci shine da mu musulmi da ku Kirista da sauran duk ma mazaunan duniya. To mu san cewa wannan duniya an halice mu ne domin mu bauta wa Allah. Kuma mu san cewa an halice mu ne domin mu zauna lafiya da juna, mu kuma nemi hanya ɗaya wadda za ta kai mu zuwa ga Allah ta'ala. To kuma hanyar nan tana nan shahararriya, kuma Allah shi yasa yake so yake aiko da annabawansa domin su shirya da mu zuwa ga wannan hanya ɗin. Saboda haka wajibi ne gare mu musulmi mu binciki kanmu mu san cewa shin muna kan daidai ne ko ba mu daidai. Haka kuma Kirista wajibi ne ku bincika kuna kan daidai ko ba ku daidai. Saboda ba zai yiwu a ce kowa daidai yake ba ko? Dole akwai mai kuskure. To kuma Allah ya san da ke kuskure. To saboda haka dole ne kowannen mu ya fahimci daidai. Na'am, ko ne addini yana cewa shi daidai yake, wanda ba wannan addini ba kuma ba daidai yake. To amma wajibi ne akan mutum da wannan rayuwa ta kadai ce. Da ka mutu shi kenan an gama. Saboda kaga akwai bukatar kenan mu rayu rayuwar da Allah ta yake su. Wannan kuma sai mun bincike. Kuma shi ne amfanin wannan taƙaru ɗin, wato wannan kusantar juna da muke yi. Mu zo mu ci a kuma ku zo ku ci a kuma. Daga nan sai mu fahimci ya na ku addini yake. Mu ma ya na mu addini yake kuma ku fahimci wannan. Daga nan sai mutum ya decide what is right between the two religions. Mutum ya san idan muna addinin guda biyu wanne ne yake daidai decide. Na san akwai fasson da gabata ya ma taɓa cewa akwai buƙatar mu sa rana mu rika ɗan tattaunawa dangane da shi addini din, kowa ya ce to na hujja ni ma ga nawa. Wannan yana cikin taimaka ma juna mu fahimci hanya madaidaiciya. Domin lallai Allah ya halice mu ne don mu yi abu guda mu koma da shi. To da fatan Allah ta'ala ya shirya mu baki ɗaya, kuma ina ƙare mana murnar wannan rana da fatan a yi bukukuwa lafiya. Wannan ɗan takaitaccen jawabi ina fatan Allah ta'ala ya sa dukkanin mu amfana da shi insha Allah. Hallelujah. Praise the Lord. Zan sake ba ‘yan uwanmu da suka zo bayan ya gama jawabi, akwai waƙa da za su mana za mu saurare su fili domin ku. Sun shirya? Masu waƙe kun shirya?